Wai abokina ka san me yake faruwa ku a garin nan? A'a. Wallahi a garin nan abubuwan da suke faruwa a garin nan sun riga da sun yawa. Aba sun yawa. Ba za kai inna lillahi wa inna Allah ya isa na wallahi. Sauro da ranar Allah. Sauran nan fa baya mutuwa ko ya ci maganin ma baya mutuwa. Ina. Kaga sai da na siyo fiya an saka masa chantal. Baya mutuwa kwata-kwata. Har shinkafa bera sai da na siyo na zuba. Amma sabida fitinan ne shi ya ƙi ci kwata-kwata. To ni ma ban baka labari ba. Ina jin ka. Ina ga in kana zaune baka jin sauro yana hucewa ta kunnanka. Kwarai baka jin yana wani kuku. In dai zo sai wannan kukan. To shekaran jiya ina zaune kawai sai ga wani sauro ya to a guje ina zuwa daidai kunne na. Ita birki fa hekka ce birkin mota. Kai sauran ita birki aba ina ji abu ya tsaya mun daidai kunne. Ashe sauro ne ya ci birki. What? Yana cin birkin nan. Haba da ya leko ina gaya mun ta cikin kunne. Ina ce mun gobe za ka yi kuɗi. Gobe za ka yi kuɗi. To kai abin da isa kai ma na faɗa ma kawai dan dai kai abokina da isa na faɗa ma. Ai kaka ga kowa. Ba wanda zan ga kowa. Kamar nayi. Kai